Ya danna subscribe. Wannan jambutin da yake kasa da alamun karrawa. Kuma kai liking. Kai liking and share. Three Mosquitoes Comedians. Yawwa, baba mu je makarantar nan. Barka da yawa. Barka ya wani hanya ne ake biya samu zaman lafiya? Hanyoyin da ake biya samu zaman lafiya suna nan kamar haka. Kamar hanyar daga Obaja zuwa Bauchi, kaga wannan hanya ce masu kyau. Daga kuma Onitsha zuwa Oka, wannan ma hanya ce masu kyau sosai. Haye mite. Mun gode. Barka da malam. Barka. Wani hanyoyi ne ake biya samu zaman lafiya? Kamar hanyar Mubi ana iya biya samu zaman lafiya. Hanyar Michika zuwa Madagali ana biya samu zaman lafiya. Daga Gombe zuwa Kano, daga Bauchi zuwa Katsina duka ana iya biya samu zaman lafiya. Jesu! Barkan ka dai malam. Yawwa barkan. Wani hanyoyi ne ake biya samu zaman lafiya? To gaskiya hanyoyin da ake bi a samu zaman lafiya wannan hanya an fi samun zaman lafiya don hanya ya fi kyau. Hanya kaga daga Adamawa zuwa Mubi, daga Yola zuwa Mubi. Amma kaga shi hanyar matsalar sa akwai yan fashi. Will you keep quiet? Kuma ba ta da yan fashi sosai, sai da ita ba ta da kyau. Shine kaga gefen Sabanan nan, sannan kuma in ka bar Gombe ka dauki hanyar Bauchi, sannan kuma in ka bar Jos zaka je Abuja kamin ka je Kefi. Gaskiya shi ma hanyar dai shi kan bai da kyau ne sosai, amma hanyar shi kan yana da bai da kyau a can sosai. Barka dai malam. Yawa barka. Wani hanyoyi ne ake biya samu zaman lafiya? To hanyoyin da za a bi a samu zaman lafiya suna da yawa. Da farko dai kaman wanda zan iya faɗa kuma wanda zan iya tunawa. Kaga kaman hanyar Jalingo, gaskiya shi ma in an biya na samun zaman lafiya. Da kuma hanyar Gombe. In ka shigo cikin Adamawa State kuma, kaga in zaka je Madagali, gaskiya akwai zaman lafiya shi ma hanyar duka. Shine kaɗai wanda zan iya tunawa. Will you keep quiet? Ya danna subscribe. Wannan jambutin da yake kasa da alamun karrawa. Kuma kai liking. Kai liking and share. Three Mosquitoes Comedians. Yawwa.